Ya ne je mi abun nan mana. Zigi za. Garamu go. Get Pentecost Biggie. Zo tana go. Let's go. Ta ci kwalliya amma ta tsaya a titi. Ta kusan awa ba wanda ya zo ko taxi. Na wuce tana min kallon kafola ne. Last time da na batta tana jin wakan DJ Abi. Ta ci kwalliya amma ta tsaya a titi. Ta kusan awa ba wanda ya zo ko taxi. Na wuce tana min kallon kafola ne. Last time da na batta tana jin wakan DJ Abi. Assalamu alaikum, babo ne ya zo gare ki. Choplog na zo don in bakin hada da Benz kuma in miki liki. Shiga ABC kai ba da kaya ka gwada da tip dan tana da kaya ka dauko bakin wudi da baya abin zai balle a sa mata kaya. but hold on call jibo. Gaya mai dan ban tsini. Kai in shirya mata in je ta gidansu in sauke mata. Sako ne in mika mata in ta ki hansa sai in tura mata. Yar balaja, lasa ta ja na ja. Ta ci kwalliya amma ta tsaya a titi. Ta kusan awa ba wanda ya zo ko taxi. Na wuce tana min kallon kafola ne. Last time da na batta tana jin wakan DJ Abi. Ta ci kwalliya amma ta tsaya a titi. Ta kusan awa ba wanda ya zo ko taxi. Na wuce tana min kallon kafola ne. Last time da na batta tana jin wakan DJ Abi. Matsayina na Liljubboydm da na ganta gun sai na fuska. Ni san ban bin gajeren mace na san ta wayo gare ta. Ni ban ce gayu a daina ba amma dai ka bude idanka kafin ka je ka dauko wacce za ta ma kama gazan fariki. Ni dai na canza posting har TikTok na daina harkan yan mata na daina. Last week na yana matar soja, last week ne karo da balbela, last week na hade da yan hisba, last week ne ran zuwa na daina. Kadan ya rage fasu mun bulala dan yanzu kafin in noma sai na yi sassabe kan zan noma. Kafin in shuka sai na duba gurin babu mafarwa. Kafin in soma sai na duba rijiyan akwai ruwa. Kafin in ja ruwa sai na duba gurin ko da mata. Ta ci kwalliya amma ta tsaya a titi. Ta kusan awa ba wanda ya zo ko taxi. Na wuce tana min kallon kafola ne. Last time da na batta tana jin wakan DJ Abi. Ta ci kwalliya amma ta tsaya a titi. Ta kusan awa ba wanda ya zo ko taxi. Na wuce tana min kallon kafola ne. Last time da na batta tana jin wakan DJ Abi.